Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkamu sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Muna tare da Bika Challa sai channel ɗinmu na Aliyu Bika Challa TV. Yan uwa in wannan ne farkon zuwa mutum ina murar uku da danna mun kalma mai alamar ja ta subscribe. Sannan bidiyon abu da kuma share da like din muku. A yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani akan wani babban application kwaya ɗaya wanda kamfani aka ta kirkiro domin sauke mana zaman gida stay safety. Muna zaune datan mu ta ƙare ba komai da ba da ni. Shine kamfani aka ta amfani da wannan dama ta kirkiro na application duk wanda ya shiga za ba shi kyautan MB 1 gig wanda ya daidai da MB 1026. Zan ajiye muku links na wannan application a description na bidiyon da muku ko kuma ku amfana a dama da ku. Sannan kuma na bude groups a WhatsApp shi ma zan ajiye muku links din da mai neman ƙarin bayani ko tambaya zai yi kuma mu ta group din. Mun gode. Darasin mu ne zan nuna muku yadda zaka samu data 1 gig a line ka na Airtel kyauta ba tare da ka saka ko sisi ba. Sannan kuma wannan abin da nace zan koya muku yana da sharadi guda ɗaya. Duk layin da kake so zaka samar wa 1 gig din nan a cikin sa ka tabbata layin yana kan wayarka saboda akwai confirmation code da ake turowa wanda yake nuna kan cewa layin yana kan wayarka. Ana so dama idan an turo confirmation code din nan yayi automatic pickup haka da ya dauka kan cewa layin yana kan waya. To amma wannan kuma darasin nan idan kuka tsaya kuka duba mutane su da dama suna cewa wai bidiyon da muke koyarwa na samun data wai wasu abubuwan iyaka Najeriya ne. To wannan da za mu koyar da ku na Airtel 1 gig ba iyaka Najeriya ba ne, wajen kasashe sun kai 20 da wani abu da suke yin wannan abubuwan. Idan kuma ka duba ka gani za ka ga kasashen dukansu sai ka zaɓi ƙasarka sai ka yi wannan abin da na koyar da kai. To amma kafin nuna muku akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa ku danna min shi sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda za ka samu data ta Airtel 1 gig akan wayarka. To wannan bidiyon nawa idan ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe za ka samu wannan 1 gig ɗin ta data akan layin ka na Airtel. To ya za mu yi wannan abin? Kamar yadda nace muku sharaɗi na farko ka tabbata kan cewa layin Airtel ɗin yana kan wayar da kake so kai sawa datar akai. Misali yanzu ga wannan wayar da nake amfani da ita ga layin Airtel ɗina akai idan ko kula gashi nan daga sama ga layin Airtel ɗina akai. To kai ma ka tabbata layin Airtel ɗin yana kan wayar da kake so ka samar wa 1 gig ɗin. Saboda me ana turo wani code na confirmation akan wannan, yanzu idan aka tashi turo code na confirmation akan wannan wayar tawa za a turo sai ya mun automatic activation. To me za mu fara yi? Abu na farko da za ka fara yi kamar yadda nace muka tabbata layin yana kai. Abu na biyu kuma sai ka zo sai ka shiga cikin Play Store. Kaga kana shiga cikin Play Store ga gurin sacin a nan sama sai ka zo sai ka rubuta my, kun ga haka sai ka ce Airtel, my Airtel, sunan Airtel kenan, layin Airtel kun ga ka ce my Airtel. Idan ka zo sai ka danna akai kamar yadda na rubuta, kuma zan samu ku link din application din a description. Kun gan shi wannan my Airtel din da shi za ka yi amfani, gashi nan wannan my Airtel din kun gan shi da rating ɗinsa da komai. To ya za mu yi mu gane shi? Kun ga dai wannan shine logo din Airtel, kowa ya san logo din Airtel. Sai mu shiga a ciki. Kana shiga a ciki ku tsaya kun ga review ɗinsa ma kadai mutum 17,000 ne suka yi review ɗinsa. Sannan application din nan kuma ba shi da nauyi, 6.6 MB ne. Sannan idan ka kula daga nan shi ma gashi nan, sorry wannan abin ne ya nuna mu, gashi nan daga nan dan shekara 3 abin da ya sama shi zai iya downloading wannan application din. Sannan kuma mutanen da suka yi downloading application din kun ga har sun kai mutum miliyan 1 daga sashe daban-daban, wanda na san da kan cewa idan yanzu ya kai miliyan 1 idan kuka bashi nan da sati 1 ko 2 kamar yadda muka saka bidiyon nan za ka iya zuwa ka tare da shi a miliyan 3 mutanen da suke downloading. Saboda mutanen da suke amfani da shi yanzu mutane da yawa ba su san da kan cewa wannan application din yana ba da 1 gig din nan ba. To amma mai bidiyon nan nawa zai insha Allah na san zai je guraren mutane da yawa wanda har zaka iya idan ka dawo kana ganin download din nan zaka ga kan cewa downloading din ya ƙara saboda mutane da dama sun samu sanin cewa wannan din yana ba da 1 gig. Sannan kuma idan ka samu bidiyon nan ka kalla sannan kuma kai wa 'yan uwanka da suke kusa da kai su ma ka samu musu wannan data. Kowa zai iya nemo wa kowa, ka sanar da 'yan uwanka ilimi saboda sanin ilimi yana, ka sanar da mutane ilimi kai ma yana da matukar amfani. Yanzu kun ga nan gurin ba wai Airtel Najeriya aka rubuta ba, Airtel Africa, amma mutane da suke Africa zai mana amfani. To me za mu zo mu yi? Sai mu zo nan gurin sai mu danna akan install nan gurin sai ka zo sai ka danna. Yanzu kun ga gashi nan mun danna muna yin install.
bari ya gama. Zan sa muku link din application din a description, ko da a ce ka nema application din baka gani ba, balantana na san insha Allahu rabbi za ka same shi. Kamar waɗanda kuma suke amfani da wani ƙasa, misali Play Store din su misali bai nuna musu wannan application din ba, za su iya amfani da VPN idan suna da layin ƙasar su sai su saka, ma'ana VPN virtual private network zai dawo da su ƙasar sai ka yi wanda zai locating ɗinka zuwa ƙasar ka. Amma insha Allahu rabbi na san kan cewa ma wannan zai muku matukar amfani, ba ma sai kai amfani da VPN ba. Sannan kuma zan sa link din a ƙasan wajen description. Sai mu zo mu sai mu danna open. Abin da yasa kuke ganin muna bin abubuwan daki ba komai bane illa wasu daga cikin mu suna da dan karancin ilimi akan abubuwan, wasu ba da su muka fara channel din ba, to shi yasa idan muka zo muna yin bidiyo dole za ku ga muna bi daki saboda kar a wuce wasu. Sai mu zo mu sai mu danna open haka. Kana danna open haka zai nuna maka Airtel Smart Network, yanda ku gan shi dai a haka sai ka jira. To ga abin da nake so nuna muku, na ce muku bidiyo na ba iyaka Afirka, iyaka Najeriya ne ba, iyaka akwai kasashe da yawa a Afirka da yake wannan abin yake. To ya za mu yi magana wannan kasashen? Ga guri yanzu kun gani a nan Najeriya nuna min, saboda me ina cikin Najeriya. Akwai applications din da suke amfani da location da ka shiga zai nuna maka kasar ka. Yanzu mutumin da yake Niger yana shiga nan gurin zai nuna masa Niger. Mutumin da yake Chad shi ma nan gurin kawai zai nuna masa Chad, ba sai ya zo ya zaba ba. To sai ka zo sai ka yi ga wannan gurin da wannan drop down wannan button din nan sai ka danna akai. Idan baka kasar ka ba sai ka danna akai. Kana danna akai kun ga za ku ga kasashe da yawa. Kun ga Democratic Republic of Congo, kun ga mutanen da suke Congo, kun ga mutanen da suke Gabon, mutanen da suke Kenya, mutanen da suke Madagascar, mutanen da suke Malawi, Niger, Nigeria, Rwanda, Seychelles, Tanzania, Uganda, Zambia. Wayannan su ne kasashen da za su iya amfani da wannan application din su samu 1 gig. To ko da a ce Allah ya sa babu kasar ka a ciki, sai kai subscribing din mu, saboda muna kawo application da yawa wanda suke a ko ina ma ba sai iyaka wannan kasar ba, ba sai iyaka kasar da kake ciki ba. Muna yin wanda duniya ko ina data za ta iya yiwa ka yi ta kyauta. Amma idan kasar ka bata ciki sai ka sanar da yan uwanka wanda suke wanda a cikin wayannan zabin na kasashe, idan da kasar ka a ciki babu kasar ka a ciki, idan kasar da kake ciki babu ita a cikin nan, sai ka sanar da yan uwanka wanda suke cikin wayannan kasashen, kamar mutanen da suke Niger da su wannan Gabon, ga su nan Najeriya, duk za ka iya sanar da su. Sai ka ce ga wannan link din wani a group WhatsApp YouTube ya saka, ku bi don ku koyi wannan abin. Sai mu zo misali ne da nake Najeriya, sai yanzu sai in danna akan Najeriya nan ta ga nan barin zaɓi Najeriya ta. Kun ga me na danna akan Najeriya, ina danna sai a ce mai saka lamba nan gurin kowace ƙasa da code ɗin ƙasar ta. Yanzu ni kun ga Najeriya +234 ne, sai in kwafo nan gurin sai ka zo sai ka saka lambar ka ta Airtel. Yanzu bana saka lamba ta Airtel tunda ni a Najeriya nake, bari saka lamba ta. To sai ka tabbata ka saka lambar ka ta Airtel ɗinka ta gaskiya da gaskiya wadda yake kan wayar ka. Kamar yadda na ce muku gashi nan wannan ga Airtel ɗin akai, to lambar Airtel ɗin nan ta sama ita za ka saka a nan gurin. To layin ya tabbata, ka tabbata yana kan wayar da kake yin wannan abin naka. Yanzu sai mu zo misali bari rubuta lamba ta 9. Kun ga na rubuta lamba ta, amma na dan boye ta, bana so wai kowa ya ganta. Sai ka zo ga wani guri da aka saka request OTP. Abinda ake nufi da OTP one time password, wanda yake yin wani za a gan shi yana yin sakan 3, sakan 30, wani minti 1, ya danganta da wani kuma idan ya sakan 10 ma in ka saka ba zai expire ba. To yanzu sai ka zo sai ka danna akan wannan request OTP din nan, kawai sai ka zo sai ka danna one time password din nan, sai ka danna akai. Din za su turo maka OTP akan layin da yake kan wayan nan taka. Bar ku gani, kun ga kana yin haka ga OTP nan ya shigo. Kun ga sai ce ma allow my Airtel to access wannan, sai ka ce allow. Wannan allow my Airtel to manage waye din nan, haka sai ka danna allow. Kana dannawa haka to kana duba balance ɗinka za ga sun baka 1 gig. Nan gurin sai ka danna allow misali. Kun gani gashi nan allow. Wannan sai mu rufe wannan, sai mu rufe wannan abun haka. Kun ga yanzu sun turo mana sako kan cewa congratulations. Yanzu bari mu yi minimizing. Kun ga sakon da suka turo mana, kun gani sun ce mana congratulations. Kun gana gashi nan, congratulations you have been credited with free airtime credit waye haka sun nuna mana haka.
sai suka ce me sai ka je sai ka danna star 140 hash, suka ce me kaga datar ka sai ka je star 140 sai ka danna star 140 hash sai ka danna haka, kana danna sai ka jira sun ce za su turo sako. Kun ga sun turo sakon yanzu gashi nan, kun ga sun nuna mana sun ba mu 1 gig na data ga 1 gig din mana. To wannan shine hanyar da ake samun 1 gig na data. Muka kula ga datar nan a nan gurin sun ba mu ita yanzu suka ba mu ita. To haka ake a samu wannan data. Yanzu idan ka koma cikin application din, yanzu bari ku gani already ya riga ya gama, mun gama da labarin sa tunda sun ba mu. Kun ga da ya bude haka shi mun gama da shi. Sannan kuma ina son ƙara tunatar da ku kan cewa dan kun ga misali ni na danna star 140 na duba data, ba shi yake nufin shine duba data a kasar ka ba, kamar mutanen da suke Nijar, Chad da sauran garuruwa, kowa da kala yanda yake duba data a Airtel ɗinsa. Amma wannan application da na nuna kowa yanda na yi shi din na haka shi ma za ka yi shi a kasar ka, kowace ƙasa kake a cikin ƙasashen da aka lissafo. Sannan wani lokacin za ka ga ba sa turo OTP din da wuri, ma'ana wannan code din da suke turowa, barin shiga message ina ku gan shi, za ka ga wani lokacin ba sa turo wannan code din da wuri, ba sa turo wannan code din da suka turo min ɗazu da wuri. Wani lokacin yana yin minti 30, kun gani wani lokacin ka sai ya yi minti 30 suke turo ma. To da sun turo ma wannan code din kawai za ka iya fita daga application din ka samu 1 gig ɗinka ta data. Kawai da ka an turo OTP ka sa line ka akan wayar ka, an turo OTP ka riga ka gama da labarinsa, za ka samu 1 gig ɗinka shikenan. Wannan shine hanyar da ake yi a samu 1 gig ɗin nan ta data. Sannan ku tura 'yan uwanku da suke da Airtel, sannan ku yi 'yan uwanku su ma su dan samu wannan garabasa da ake yi. To jama'a da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Sannan kuma ina mika saƙon jaje na ga mutanen da wannan annoba ta shiga garin su COVID-19, wanda suke gadon asibiti ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, mu kuma da bamu kamu ba Allah ya ƙara kare mu. Nagode.